kokari Ali kun ana iya tsalle dai a fada cikin rijiya sai dai fitowar nan ko sai inda aka shirya ya lafiya wallahi zuwa ne in buga miki wonin tabe ta rikicin duniya da kuma lissafi ana barwa rai ne sai dai zuciya kuma takan iya sake-sakenta daban domin ita nata lissamin yakan kai ta ne ibarota ka san ko waye ne a cikin garin nan kuwa sai ka fada mu to ni dan gidan mai gari ne a garin nan kakkai mun hauka mana tarin sirrika da yake cikin zuciya fuska ce take iya bayyana su sai dai idan suka tumbatsa baki ne yake aman su ni malami ne amma daga duniyar so ni na ruwa na shi so sirrin zuciya ne menene soyayya kana so ba a san ka na kasa ne a soyayya so sirrin zuciya labarin duniya so kan koma izaya ga wanda duk bai san shi ba ya kamata ka tsaya ka fahimci irin san da nake ma ba na san ki ban me san ki ma ba san sa nake yi ba san da ka dan dana min zuma a baki na aikin banza ma yaudariya so sirrin zuciya gari ba na ku ba ba garin dangin ku ba baka kuma sansan su ba bai kamata ka zazzake ba shin menene zai faru kuma menene lissafin nasa kuma menene a karfin nasa so sirrin zuciya daga nan birni nayi to bani wa gare kuma aka barwa wurin baba za ni wallahi dan dagus zaki je kawai eh a ugana miki magana kina wani eh wucewa ne an gaya ma ko wani gara nake kula ba ki da fa babu karaman jira tin na kwaya ki wallahi to in gobe ga mata ba kai ne goje ba ina na goje ba daukar nauyin shirin tasi wolfaya mashirin shirin m shefa kuntau mataimakin mai bada umarni babba comedy ya kasai wanda ya bada umarni fatuwa mai waka menene turkatarkar da ake fama da ita ko menene turkatarkar da za a yi kailin zamun ta ciki so sirrin zuciya sai ku subscribe ku danna karara ta shirin mai suna m shefa tv abin da kadai za mu rika saka muku wannan shiri duk ranar laraba misalin karfe 8 na dare so sirrin zuciya